Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To kamar yacce kuke kallon sa, wannan dai ganye ne na garafuni. Ganye ne na garafuni gashi nan kamar yacce kuke kallon sa. Idan kana fama da matsala ta ciwon sanyi ko kuma ciwon ciki, matsanancin ciwon ciki, idan kana fama da matsalar ciwon ciki, wannan garafuni shi ake samowa. Idan an dake shi an yi garinsa ana zuba cikin ƙaramin cokali a ruwan ɗumi ana sha. Bi'iznillahi idan kana fama da matsalar ciwon ciki ko atini, bi'iznillahi ko atini kake fama da shi, bi'iznillahi za ka samu waraka. Sannan ana haɗa maganin sanyi da shi, amma ana haɗa har da 'ya'yansa. Ana haɗa da 'ya'yan shi garafuni ɗin. A haɗa a dake su a yi garinsu, a haɗa da kuma citta mai yatsa, sai a yi garinsu a dinga shansa a ruwa rabin cokali, ruwan ɗumi ko shayi ba madara. Sannan kuma kamar yacce kuke kallon sa, wannan ana haɗa sirri na dafa'i da shi. Kamar yanzu wannan ganye na garafuni, idan ka samu ganyen garafuni za ka dake shi, ka haɗa shi tare da wahainiya, sai ka dinga yin wanka da shi. Bi'iznillahi idan akwai jifa a jikinka zai karye, idan kuma akwai mayu da suke bibiyarka ko kuma suka taɓa ma kurwa, to bi'iznillahi za ka samu waraka kuma za su rabu da kai. Bi'iznillahi. Sannan kuma ga masu fama da cuta mai karya garkuwar jiki, suna iya amfani da shi wannan garafuni. Ganyensa sai a yi garinsa, sai a dinga shansa da ruwa. Amma ana ɗan sa gishiri kaɗan a cikinsa. Bi'iznillahi. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.